Shin ya kamata a rubuta waɗannan kalmomin koyaushe ko da yaushe? A haɗe ne ko a rabe ne? Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Yawanci akan yi kuskure wajen rubuta kalmomin jam'u, sai ka ga ana rubuta kalmomin a rabe maimakon a haɗe. Wato kamar koyaushe, ko da yaushe, kowanne, kowace, ko'ina, kowa. Wato a tsari da dokar rubutu ta tanadar, waɗannan kalmomi a haɗe ne, ba a raba su, domin idan kun lura kalmomi ne masu cin gashin kansu. Raba kalmomin zai iya sauya ma'ana. Misali kamar a ce, koyaushe ina sauraron labarai, koyaushe ka zo ina nan. Amma ana iya raba koyaushe idan zancen da ake yi zai ƙare da alamar tambaya. Misali, koyaushe ta zo nan? Koyaushe kuke sallah? Haka ma, sauran kalmomin jam'u kan ƙare da alamar tambaya a zantuka na yau da kullum. Amma saɓanin haka, to kalmomin koyaushe, ko da yaushe, kowanne, kowace, ko'ina, kowa, kalmomi ne masu cin gashin kansu da ba a raba su. Domin idan kun lura, kalmomi ne da ke nuna abu ɗaya ko bayyana abu a zantuka na yau da kullum. Mu haɗu a bidiyo na gaba.